kamar yadda na yi haka a zuciya babu wanda zai raki. Na yau sa'ar jarumar daka komai wuya ta kan sa na yo shauki. Ki agaza wasu yau kamar haka a zuciya kin zama tubalin da na yi buri. Ba zan ɗauki so a banza ba, domin ya ban komai ya cikan buri. Ya sanya ni ba na fargaba, a rai da zuciya ke sani marmari. Ko da cikin dubu kai daban kake, tsaron ka ya zarta tsarin su banguri. Ashe so daɗin sa ya wuce tamkar zuma, ashe so ya sa na yi fahari. So ambato zanyi sona da alkawari. Ki bani akalar ki na yarda zan miki sai kin yi alfahari. Zuciya so yana daɗa girmama. Ki kau da idan ki gummaki yammu, ki bar batun masu hasada ki himma. Ki zo ki bi ni za mu tsallake kogi da so gafuran so mai yin kima. Ki tallafa wa zuciya ta yo mulki masarauta.